Mahaifiyarsa ta dara, Kofi, ciniki ba wasa ba ne, yana buƙatar hankali, dabaru da jarumta. Amma Kofi ya riga ya yanke shawara. Ya fara gudanar da kasuwancinsa ta hanyar sayar da gasasshiyar gyaɗa. Duk da cewar gasa gyaɗa ba wani abu mai wahala ba ne, a wurin Kofi sana'a ce ta musamman. Ya gina wani ƙaramin teburi, ya zana alama mai ɗauke da rubutu kamar haka: gyaɗar Kofi mafi taushi da daɗi fiye da barkwancin budurwarka. Yakan kuma sanya babbar hula mai ƙaho yana rera waƙa kamar haka: gyaɗa sabuwa mai taushi, suyar ruwa gashi daga sama. Kuma ya ƙirƙiri wata waƙar daban, ita ma mai jan hankali: idan ka ji yunwa kuma baka da kuɗi, ka sayi gyaɗar Kofi, za ta ɗago ma da ciki kuma ta baka damar adana kuɗinka. Wannan ya yi aiki matuƙa, amma na ɗan lokaci kaɗan. Sai dai Kofi ya ta samun matsaloli saboda bai ƙware a gasa gyaɗar ba.